Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina sake taya mu murnan shigowa wannan wata mai tarin albarka. A episode ɗinmu na yau, za mu yi magana ne akan wani abu wanda babu wanda yake gani. Babu wanda zai iya ba da labarinsa sama da kai, sai kuma Ubangijin da ya halicce ka. Wannan abu shine niyya. Ka taɓa tambayan kanka ko me yasa kake azumi? Shin ko don saboda kowa yana yi ne? Ko kana yi ne saboda Allah? Ka taɓa tambayan kanka me yasa kake tashi sahur? Shin saboda al'ada ne ko kuma saboda kana son kusanci da Allah? Me yasa kake yin sallah? Saboda mutane su gani ne ko kuma saboda zuciyarka na son kusanci da Ubangiji? Manzon tsira yana cewa a cikin wani hadisi, lallai dukkan ayyuka suna tare da niyya. Ba a ce ayyuka suna tare da yawansu ba, ba a ce ayyuka suna tare da wahalarsu ba, an ce suna tare da niyya. Watakila mutum biyu za su tsaya a layi ɗaya domin yin sallah, sujjadarsu iri ɗaya, ruku'unsu iri ɗaya, karatunsu iri ɗaya, tsayuwarsu iri ɗaya, amma tsakaninsu da Allah tazararsu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Ko ka san me yasa haka? Saboda ɗaya yana neman ganawa tare da Ubangiji ne, ɗayan kuma yana neman mutane su gani. Ina so ka tambayi kanka wata tambaya mai sauƙi. Idan babu wanda zai gani, shin za ka ci gaba da ibada? Idan babu wanda zai yaba maka, za ka ci gaba da ƙoƙari? Idan babu wanda zai ce kai mutumin kirki ne, za ka ci gaba da neman yardar Allah? Idan amsan ka ce, to ka fara fahimtar me ake nufi da niyya. Idan kuma amsar ka akasin haka ne, to ka sa a ranka cewa yau ita ce ranar gyara a gare ka. Ramadana ba lokacin nuna wa mutane aikinka ba ne. Lokaci ne na gaskiya. Lokaci ne da za ka kasance kai kaɗai kai da Allah maɗaukakin sarki. Ka ji yunwa da kishirwa, amma baka ci ba kuma baka sha ba. Ba wai saboda tsoron mutane ba, saboda tsoron Allah maɗaukakin sarki. To in dai za ka iya hana kanka abinci saboda Allah maɗaukakin sarki, me yasa ba za ka iya hana zuciyarka zunubi saboda shi ba? Ka sani, Allah maɗaukakin sarki baya buƙatan yunwanka. Allah maɗaukakin sarki baya buƙatan kishirwanka. Abinda Allah maɗaukakin sarki yake buƙata daga gare ka shine zuciyarka. Zuciyar da take cike da gaskiya, zuciyar da take cike da neman yardarsa. Ka saka a ranka cewa wannan lokaci ne da za ka gyara niyyarka. Ba sai ka jira gobe ba, ba sai ka jira Ramadana ta kai tsakiya ba. A yanzu kuma a wannan lokacin ka ce, ya Allah, na dawo gare ka, kuma ba saboda kowa ba, saboda kai. Domin idan niyyanka ya gyaru, to komai zai gyaru. Sallarka za ta canza, azuminka za ta canza, rayuwarka zai canza. Kuma idan akwai lokacin da zai zo mutane za su daina ganin wani abu na musamman a tattare da kai, to a lokacin Allah maɗaukakin sarki zai ganka kuma zai nuna ka. Kuma wannan shine yafi komai muhimmanci. Saboda haka abu ne mai muhimmanci ka gyara niyyarka da kuma zuciyarka. Kafin na rabu da kai yau, zan so na barka da wata tambaya guda ɗaya. Wai shin a yayin ibada wane ne nake buƙatar yardarsa? Ku kasance tare da ni gobe domin tattaunawa akan zunuban da muke boyewa. Bissalam.